Bismillahir Rahmanir Rahim, Kayan Aro, kashi na 14. Zuwan sauran aiki kwa minti 20 bai yi ba, sai ga kiran ta. Ta yi ta katse, ta kara ya katse bai dauka ba, sai ta koma message. To nan ya duba, zakaran ka zaka kan kalamai ne na soyayya da kallaman ban hakuri dai. Nan ta kare zuciya, nan ya kare zuciya ya kira ta. Kana ke murya cikin kissa da jin ra'ayi, yace soyayya mu anya kuwa soyayya ta ratsa zuciyarki. Tace wani irin kuskuren furici kake haka sweetheart? Gani ne kina wasa da damar ki guda daya kuma kika rasa shi shikenan. Abinda zai bata min rai da kawo zargi kike yi. Bayan kin san bana so, kin ga kuwa dole rai na ya bace tunda ba zuciya dutse ce da ni ba. Kai hakuri wallahi ba zan sake ba, promise. Yace shike ne tunda kin yi alƙawari zan gani ai. Yaya kanwata Amira yayi dan jin kafin yace lafiya lau take. A ran sai yace da sai mata san komai. Haida ko sunan Amira ba za ta soji ba domin ya san mata da kishi. Zakar soyayya suka narke da ƙarshe tafiyar dare Haisam da direban kamfani mai suna Ridwani suka yi. Kuma Haisam ne yace hakan yake so saboda baya so su kwana a Kaduna. Asalatun farko suna cikin Kaduna kuwa saboda tafiyar natsuwa Ridwan yake yi. Dama kuma duk sanda Haisam zai je Kaduna Ridwan ke kai shi saboda baya iya juran dogon tuki kan masa gir. Haisam ya ce ya fara kai su unguwar sarki inda dangin mahaifinsu suke biyu su maza. Baba Miftahu da Abba Sani waɗanda suke ƴan maza mahaifin Haisam domin wanda suke uba ɗaya ya rasu shekaru da yawa. Shi kaɗai ne kuma ɗan uwa mahaifinsa sai mace take aure a makurfi Halima. Nan suka karya suka huta na awa biyu can. Gidaje biyu ya je daga gidansu ya koma Zango. Ziyara a gurguje saboda so yake su juya da wuri da sun dauko Amira. Tunda Sagir ya koma Kaduna ba su yi waya da Amira ba kuma shi ya toshe hanyar da za ta same shi. 12 rana suka iso gidansu Amira kafin tahowarsu dama Abba ya yi musu waya. Ya turo Haisam da direban daukar Amira. Tunda Amira ta ji duk sai ta soma walwala da farin ciki daga kuncin da take ciki saboda murnar za ta yi tozuli da wanda san sake haska duniya ta da hasken nishadi. Har ta manta damuwar ta kowace iri ko da kuwa ba su yi magana ba. Kwalliya da adin da Amira ta dandana ya sa ta wuce wuri. Satan Amira Haisam shi kadai ne ya zo tamkar shi. Shi yasa ta tsara yadda za ta ja ra'ayinsa duk rantsi ya nuna muradi a kanta. Daga nan sai su tattauna yadda za su rushe auren da Sagir a ɗora da shi. Sassanyen murya Haisam da ta jiyo a tsakar gida ita ta tilasta mata fitowa a bazame saboda ta gan shi da begen shi na kwana da yawa. Amma sai ta kasa yasa inda yake ta rinka leƙensa ta tagar falo saboda kar a zarge ta. Tunda iyayen nata mata duk sun ji sirrin zuciyarta kuma duk suna tsakar gida ana gaishe da Haisam saboda ya togi ya ki shiga falo a cewarsa sauri suke juya za su yanzu. Yana dafe da kafadar na bebi kanwar Amira yar shekara 6 ta lafiya jikinsa yana yi mata hirar jan yaro da wasa. Antura mata ta ce Haisam yau dai a soja ka zo mana ba zama sai wai an saci ɗan ɓarawo. Mama Maryam ta ce kin riga ni a fili ya kamata dai ka zauna ko abinci ka ci kafin ku wuce. Amma ka ɗauko irin wannan doguwar hanya amma ba za a huta ba. Haisam yana jin kunyar maman Amira sosai ba iya haɗa ido da ita sosai amma a lokacin ya kasa yarda. Ya kasa yadda ke so ya dube ta kaɗan ya ce mama wallahi sauri muke direba duk ya ƙagu ba zai iya jira ba amma wani zuwan nan zan yi ni. A tuna mata ta yi dariya kai ɗin mai kunyar mutane maji magana wai an binne tsohuwa da rai kuma rana dai ba ta ƙarya a cewar mama Maryam. Daga nan ta waigi bayanta ta ce Amira fito ku tafi mana me kike yi a ɗaka. Zai wuce kwalliya ne kin san iyar ta kiyar gayu ce ta cinyewa in ji an tura mato. Daidai nan ko sai ga Amira ta fito cikin kwalliya ɗaukan hankali ko ta ina. Haisam ya
Haisam ya ga tahowar ta amma har ta gaban sa bai nuna ya san da zuwan nata ba. Idan sai yana kan kanwarta ta lafe jikin sa yana yi mata wasa. Sai da ta yi masa magana ya dago kai gare ta a hankali cikin wani salon kallo na jin ra'ayi. Da fara'a sosai tace ya Haisam sanni da zuwa kun sha hanya. Murmushi ya ce eh ai ke kika jawo komai kin makale a Kaduna kin kidawa kin zama yar Kaduna kin manta da mu. To ammi ta turo mu mu tafi da ke mun zo biko. Tace kai ya Haisam me aka yi da za a yi biko na da ba kai gaggawa zuwa ba gobe haka ina hanya wallahi. Ya waiwayo anti Ramace ya ce anti kin ji ta fa kamar gaske. Tace wallahi da gaske ta damu da tafiyar kullun zancen kenan. Afanta ya hana ta tuni da ta tuni ta godo ita kadai. Ya lamshe ido daga dauke idan sa kanta. Baki daya duk sai ya sukurkuce komai ya sake kwance masa. Tunda ya dawo idan sa kan Amira ji yake ba fa zai iya wannan hakurin ba. Mamar ya tace ya sauri ki fito da jakunkunan a fitar da su. Ai sorry. Haisan da kansa ya shiga falon ya kwaso komai ya kai mota. Bai bari kowa ya dauka ba. Da jaka guda Amira ta zo Kaduna amma jikukuna biyar aka fita da su har da na tsaraba. Uban da kudin tsaraba ya bata ta narka uwar sayayya duk abin da take so na rayuwa. Bayan uwar tsada ba don daga baya lallaba ta yi ta yi domin ta kwantar da hankalinta game da auren da Sagir. To ba ta nuna masa bore ba amma a zuciyarta tuni ta tsara yadda za ta tafi da komai domin gujewa auren Sagir. Sai da Amira ta fito ta ga direban ne Ridwan zai je da su. Sai ta ji babu daɗi wato babu sakewa ita da Haisam kenan. Tana tsaye gaban mota a kofar gida jiki a sanyaye. Ta sagala mayafi a kafadarta maimakon yafawa. Haisam ya dago daga kife rufe boot din mota. Bayan gawa zuba komai suka haɗa ido da Amira sai ta yi masa murmushi. Amma shi bai yi ba kuma irin kallon da yi mata na tuhuma ne tsura. Tuni ta dau haske inda ta ware mayafin ta yafe jikinta da shi. Ya ga da kai ya dube ta ya ce ki rinka jin tsoron Allah Amira a cikin komai zaki please. Yana faɗin haka ya buɗe mata kofar motar gidan baya ta shige. Ya rufe ya juya kan kannanta da ya ba su kuɗi gami da bye-bye saboda bai samu ya suyo tsaraba ba saboda sauri. Gaban mota ya shiga kusa da direba nan ma Amira ta ji ciwon hakan sosai domin so ta yi ya zo na gidan baya ga shi su yi hira ko ma ba su yi hira ba. Kasancewar su kusa da ita ya fi komai sanya ta nishaɗi a zuciya. Tafiya ta miƙe daga cikin gari aka ɗau hanyar tafiya doɗar hanya suka samu. Barin cikin garin Kaduna aka samu keta da jejjejjuka babu gida gaba da baya. Amma babu wata hira take shiga tsakaninta da Haisam. Nabil ma ta ga ya ɗauko gaban mota yana karantawa tabbas Haisam ya sauya mata. Ya kuma canza takonsa da ita domin ta raza haƙuri ta soma ɗan ja da hira musamman na labarin Lagos da ta baro. Sai ta ga sama-sama yake ba ta amsa. Wani lokacin ya basar kamar bai son hirar. Ganin haka sai ta yi shiru kawai ta zuba wa doguwar hanya ido da kamar ba za ta ƙare ba. Tunani fa zuciyarta na me yasa Haisam mai soya mata lokacin da ta sake matsowa a kansa. Da son ta mallake shi duk rintsi da kuma son samun taimako da goyon bayansa. Na gujewa auren Sagir wani irin son Haisam ne ya sake shigarta maninkin da nada. Duk da sauyin mata da ya yi wani uban kyau ma ta ga ya sake yi mata fatarsa tamkar ya je an ƙara goge masa ita. Ta ƙara fresh da taushi. Rama da ya ɗanyi sai ya ƙara fiddo da dogon karan hancinsa da ƙara girman matsatsin idanuwansa sexy eyes masu haske da ke sace zuciyar wacce ke son sa da wacce yake so. Da suka iso garin cikin gari ne suka tsaya ya ce da Abiya ta fito ta yi sallah cikin wani masallaci da aka ware wurin mata da maza har toilet ma. Bata musa wata fito. Bayan sun yi sallah sun koma mota shi Haisam bai koma ba. Ashe abin sawa a baki ya tafi soyin musu. Ya dawo inda ya sawo ga sassan nama daga sassan snacks masu rai da lafiya domin sun ji kayan haɗi da lemu da ruwa amma na Amira daban yake domin hada madarar roba da irin yogurt ɗin da ya san tana so. Ya sauyo ya miƙa mata ya ce malama ga naki
ta godiya a sanye juyo suka ci nasu shi da driver Ridwan. Suna taba hira sama-sama duk da dai karfin hirar ma Ridwan ne mai janyo ta, kamar Haisan bai san magana a ranar haka ta lura. Da suka ci gaba da tafiya karatu, Haisan yake na rabe, amma dai fa karatun sama-sama yake tunani tsura ne a cikin kwanyarsa. Kawai ya fake da karatu ne domin ya dan daure masa kewa da koyaya. So biyu suka sake tsayawa domin sallar asar da magriba, su duka har Amira sai sallar isha'i da suka yi gefen hanya, ba a masallaci ba. Shi da Ridwan inda Haisan ya ce da Amira da ke mota a zaune, ko za ki fito ki sallah na bar miki da Duma. Manyan fara idanun wanta ta zuba masa kawai cikin yi masa wani hatsabibin kallo na tsurar so, da biyu kuma ta yi. Ya yi saurin kau da kai kawai ya rabu da ita, saboda shi take yi wa maitar son da take so sai ta gama da shi ta kowane hali, haka ya fuskance ta. Ƙarshen dare ƙarfe 4 da kwata suka iso, dama kuma sun yi waya da Abba da Sagir da suka shigo. Shi ya sa gida tuni an buɗe musu shi. Abba bai fito ba sai Ami, inda ta cika da muryar ganin diyarta. Amira ma da farin ciki ta fada jikin Ami, suna musu murnar ganin juna. Haisan shi ya shigo da kayan Amira duka ɗakin Ami. Ami ta dubi Haisan cike da kulawa ta ƙaunar halayyarsa, da birgeta ta ce sannu Sharif, sannu da ƙoƙari da hidima. Ya murmushi, me aka yi na hidimar Ami? Ai wa kai ne, ta ce gaskiya ne, Allah ya maka albarka. Ya ce amin amin. Ya rakowa Amira handbag ɗinta da ta manta a mota, ta karɓa cikin kafe 6 id kallo irin na ɗazu, amma bai yarda sun hada ido ba. Nagode ya Haisan. Ya gada kai a hankali ya ce girmanki ne ƙanwata, kin cancanci komai. Wannan furucin ba ƙaramin yi wa Amira daɗi ya yi ba. Za a iya cewa ta jima ba ta ji kalmar da ta sa ta farin cikin cikin zuciyarta ba irin wannan ba, ko ma a ce babu. Bayan ta yi sallar isha da asuba, sai ta kasa bacci sai juye kan garin Ami. Babba mai faɗi da daɗin bacci ta kwanta, ga fanka na filfilawa, amma bacci ya yi dabo saboda tuno komai. Ta rinƙa yi tun daga sanda Haisan ya zo ɗaukar ta har dawowarsu. Duk da bai yi wata hira da ita ba, amma ya ba ta kula sosai a komai. Idan ta haɗa da tafiyar da ta yi da Sagir zuwa Kaduna, ta sha kara da kausassan lafazin da rashin kulawa ta iri-iri. Idan shi ne ta isa ya ɗaukar mata ko hankicin ballantana jaka. Haisan ma kasa bacci ya yi sai juyi, shi matanin Amira ya matsa masa kamar gajimari, komai ya rinka hasko masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Yana son Amira aini, yaya zai yi da umarnin Abba mai tsauri da ya ce ya cire son Amira a ransa? Soyayya da suke yi wa juna da Amira ba ƙarama ba ce, ba irin wacce ke wucewa ba ce, ko a manta ko a sassauta ta ja baya. Misalinta kamar wutar jeji ce na a kashe can na ruruwa. Ta ina zai cire son Amira, wacce ɗan uwansa ke shirin aure. Ya daina ganin Amira, ya kuma daina jin muryarta ko labarinta. Wannan shi ne mataki na farko, kuma babban da zai ma so mu biyo hanyar samun nasarar rage tunaninta. Amma fa ba daina son ta ba ma, kuma wannan matakan ya ga ba za su yi ba ma. Sam lalle aiki bai zo ba, kuma bai wuce ba. Allah ya jarrabe mu, ya kuma ƙaddara komai. Shi kaɗai ya san yadda zai yi da mu. Haka Haisan ya furucin a fili. Tunda Amira ta dawo daga Kaduna, sai ta ga Sagir ya canza mata. Abin nufi, ya daina sa'in sa da ita, kuma baya ɗaure mata fuska da kushiya idan ta yi abu. Kuma idan yana buƙatar abu, babu Ami zai sa ta, amma dai baya shiga sabgarta dai. Kuma sai ta yi hali zai yi mata magana. Za a ce dai ya sauya daga mummunar mu'amalar da yake yi da ita zuwa ga kyakkyawa. Amma ita Amira canjin sam bai yi faranta mata ba, domin baya gabanta. Shi yasa ita bata sauya a komai ba, sai ma ƙarin tsanarsa. Musamman da ya miƙe tsaye domin shirye-shiryen aurensa da Siyama. Saboda so yake wata guda an gama. Saboda baya son ya haɗu lokaci ɗaya da na Amira, ya fi son a soma yin na Siyama. Da Haisan suke shawarar auren har lefe an haɗa. Kuma Haisan yana ba wa Sagir shawarwari masu kyau da za su samar da kyakkyawan zama tsakaninsa da Siyama bayan aure. Sagir yana jin daɗin shawarwarin da Haisan ke bashi sosai. Shi yasa komai sai ya yi shawara da shi, yana jin ƙaunar Haisan sosai-sosai da ganin kimarsa.
ya tabbatar auren da yake masa tsantsa a bar dubi ce Amira duk sanda tayi tozali da tayi tozali da akwatin lefan auren sagir a falon Ami sai zuciyarta ta hau suya ba wai kishin sa take ba sai na ganin ita an yi mata rashin adalci da tauye haƙƙinta shi an ba shi dama ya auri wacce yake so ita kuma an hana mata damar wani ƙarin takaici ma gidan kishiya za ta fada aurenta na farko kuma gashi ba ta son mijin balle tana balle ta ce za ta iya yakin kwatar mijin kudin karta zama borar mata ranar Laraba da Sagir ya cika kwana 10 da 13 da hado lefe an yi nisa da shirye-shiryen biki domin kuwa har an soma rabon IB ga abokan arziki na kusa da na nesa kuma a Kaduna za a yi shagalin bikin tunda ƴan uwan nan suke ranar da Amira ta tashi da wani irin fushi da kowa a gidan domin babu wanda bai shafa ba ko Ami ta yi mata magana da ƙarfi take amsawa sai kumbura-kumbura take saboda haka Ami ta koma ta zuba mata idanu kawai aiki ma ba ta sa ta Haisam shine ke sanya ran mata da zuciya idan tana cikin damuwa to shi ma yanzu yayi mata kamshin dan goma ta fahimci ya ja jikinsa da ita sosai tunda ta dawo daga Kaduna duk yadda take kokarin sadu abin ya faskara duk wayanta Haisam ya fita idan ya shigo gaida Ami so ɗaya da safe baya sake shigowa idan tana kusa su gaisa shi kadai mu'amalarsa kuma ya koyi yawan dare su girma yana rigarsa kwanciya bacci amma kuma ba nisa yake ba yana kusa kawai tsabar canza salon taku ne yayi haka kowa ya fahimci sabon canjin rayuwar Haisam amma Amira bata ji wanda ya korafi ba ko ya dasa hankalin shi akan damuwa sosai Amira ta shiga saboda ta kasa samun koda gajeriyar hira da Haisam to a yanzu za ta ganshi ma soyayyar Haisam kuma kullun ruruwa take a zuciyarta ta rasa inda ta tsoma rayuwarta Sara kwana biyar su tafi Kaduna biki baki ɗayan su saboda sha'anin biki Haisam da Sagir suna zaune a falon su suna hira bayan sallar isha'i kuwa yawanci akan auren Sagir ne da Siyama suke magana Amira ta shigo da sallama a hankali duba ɗaya zaka yi mata ka tabbatar da ramarta duk da hijab ɗin da ta sanya har ƙasa mai hannu wanda take zabarin nema kawai idanuwan ta ya kai hange yau dai ta doka sa'a ta riske shi su duka suka amsa sallamar ta ta wuce inda Sagir yake zaune ta isa gaban Haisam da yake kusa da shi Sagir ba wanda ta gaisa ta dubi Haisam tace yayi Haisam wurinka nazo ya fara duban Sagir sai ya ji wani nauyin sa da matukar da mutuwar jiki to Amira gani da fatan lafiya tace ba tare da ya dube ta ba yace to ai magana nake so mu yi da kai kuma a kebance yayi dan shiru kafin ya ce wace magana ce da ba za ki fadi ta a nan ba yanzu ba to ai babu kowa duk yayin ki ne nan ta so mashaka maganar ni da kai ta shafa kawai yayi Haisam na ya sake duban Sagir sai ya ga yana jan kofa kawai a hankali da alamun lafazin ya fara bata mishi rai Amira dan Allah ki je sai wani lokaci muna hira mai muhimmanci ne tace kenan ni ta ba ta da muhimmanci ai tuni na fahimci na rasa matsayi a wurin ka yayi Haisam ya Sagir ya goge maka tsanata to wallahi bazan fita ko ina ba sai bayan ka saurari na uzurin Sagir a fusace shi Amira ki shiga hankalinki kin san da wanda kike magana ba ki fa da mutunci yarinya nan ki fita kafin na nuna miki ke karamar mara kunya ce ta yi masa dubun reni sannan tace yayi Sagir ba fa wurin ka nazo ba kuma ba da kai nake ba me shafe ka me zafi cin wata irin busata ya mike kuma ya zabura sai Haisam ya saurin shiga tsakanin su saboda ya tabbatar zai iya kai mata duka ya dubi Haisam rai bace ce matsa gefe Haisam babu ruwanka a ciki yi gefe ka zama dan kallo yau zan koya ma yarinyar nan hankali mara mutunci take ganin ta isa a komai zan maida mata notin kanta da ya kwance kuma Haisam ya shiga basha uri cikin tattausan harshe amma cewa yayi afsace Haisam na san me yasa baka son na hukunta yarinyar nan da ba ta san zuru ba ja gefe kawai nace Haisam bai matsa ba ya sha gaban sa hakuri yake bashi dai cikin zuga da kwantar hankali kawai sai ya nufi daki a fusace da alamu bulala zai dauko Haisam ya dubi Amira cikin jin haushin komai yace ke wai me yasa baka jin magana ki fita ni zan samu lokaci mu yi magana tace wallahi ya Haisam ba wani samun lokaci na da zaka yi yanzu ma da yaya na ganka da daddare kullum baka gida ka rabu da shi ya kashe ni a fidda gawata
sai na huta da takaicin kowa amma ba fa zan fita ba wallahi sai ka saurare ni yayi Haisam ya dafa kai a hargitsi ya salam ya faɗi hakan daidai fitowar sa gidan daga ɗaki rike da bell da alamu Amira zai zane yau to ma salam ina ga duka anan zamu dakata sai kuma idan Allah ya kam za ku ji mu dake ci gaban wannan labarin yayin hani fa nake cewa mu ne lafiya.